Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa JA Lifestyles. Barka da wannan lokaci, barka da sake kasancewa da ni. A kowane lokaci kamar yadda muka alƙawari, wannan tasha tamu insha Allah za ta yi ƙoƙarin wajen kawo muku batutuwa masu daɗi wanda za su sassanyaya muku zuciya da kuma hanyoyin da za ku wasu abubuwan idan sun zo muku da matsala insha Allah za mu ƙoƙari mu taimaka muku a kai. A yau wannan tasha tamu ta kawo mana wani batu da wani babban malami ya yi, wanda kuma na san zai ba wa JA Lifestyles ƙarfin gwiwar za su samu kuɗi da wannan harkar, kuma bayan sun samu kuɗi, kuɗinsu na halak ne ba na haramun ba. To ku saurari shirin lafiya. Sai dai don Allah idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka daure ka mana subscribe, domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin kasancewa da mu da kuma irin shirye-shiryen da muke kawo muku. Hakan zai sa mu fi jin daɗin kawo muku su. Don Allah idan yau ne farkon zuwan ka daure kai mana subscribing, ko da ka zo idan ba kai mana a baya ba, don Allah ka daure ka mana subscribing. Ku yi sauraro lafiya. Yan social media ɗin nan, ko in ce masu harkar kwamfuta, yanzu su ne kasuwarsu take ci. Ta hanyar iya kwamfutan nan da iya harkar intanet, mutum zai iya rayuwa ya ci abinci ta hanyar tallace-tallace. Kawai ka buɗe fejin da wasu za su zo su yi talla. In mutane sun san wannan dabarun, da su suka shiga wannan information technology ɗin nan, ana cin abinci da shi sosai a zamanin yanzu, kuma ta hanyar halal. Ka buɗe website mai kyau, mutane, kamfanoni za su yi talla a kai. Kuɗin da za ka samu miliyoyi ake yi a sati, miliyoyi wasu suke yi sati, a wata za ka ga nan da nan mutum ya zama mai kuɗi.